an yi wani ruhbani zamanin annabi Musa mai tsananin barna kuma ya san da cewa lalle da gamuwa da Allah to sai ya damu an ce daga cikin wannan ruhbaniyawan ne India suka dauki wannan akidar wasu daga cikin mama su bauta hudu yace to shi fa ya san Allah da Allah da gaske kuma ya san da ranar kama bayi amma ya shafe ta ya aikata abin da ya ga dama da ya ji alamar ajali sai tara mabiyan sa yace inna mutu karku kai ni kabari saboda kar ku binne ni a rami ina jin tsoron kar abin ne ni game da shi kuma ya wahalar da ni ina tsoron sa Allah kenan to ya zami da kai yace ku yi yadda ba zai iya gani na ba bazan gaishe ba zai kama ni ba kaga iya fahimtar sa da sanin sa ga Allah kenan sai yace ku kona ni ku kona gawa ta ni zama toka sai ku raba biyu rabin ku busar da ita cikin iska rabin kuma a watsa a cikin teku kawai shikenan ai an gama shi kawai tsoron kamun Allah dan ya san da gaske ne Allah shi Allah kawai in ka yarda da shi da gaske kawai an gama to shine da ya mutu akai haka aka baje tokar sa da Allah ya sa mala'iku duk inda tokar take a kame ta sai da aka kame tokar ta ruwa da aka mai da shi Allah ya yi annabi Musa wahayi sannan Allah ya ce to gudun da kake gani ga ka ya za ka yi bawa ba jawabi amma da yake Allah gafurun rahimun ne sai ce to tunda ka ji tsoron gamuwa da ni ka san da ni ka san zan iya komai ya je an gafarta masa to saboda haka yan uwa mu dinga kullum mu dinga kallon Allah da ayyukansa mu nisanci